yawa gidan sauki kuɗi na za ka bani da bana kake da ka fi na sanin wani kuɗi tunda ka cinye ai ka ga yanzu dole ka manta a ga malam ni ba ni da wani kuɗi da Allah ka takura mun a'a ni ba zan yadda ba sai ka bani kuɗi wallahi ni ba ni da wani kuɗi ni ba wallahi na san kana da na rantse da Allah wallahi kai na rantse da abokanai na wanda suka mutu in dai ina da kuɗi su dawo ƙarya kake yi ba shi kuɗinsa mana ka ba shi na ce wai ni ma ina binka kuɗi kamun na mutu na baka harin kuɗi ba ni mana to kai kuma me za ka yi da kuɗi bayan ka mutu ba kawai ka ba shi kuɗinsa a can ɗin ma za shi amfani kamar na ce gashi abokina an ya mutuwan na ko ba saboda na ga albarkacin fatalwa yau ka bani haƙina wajen wata nawa ina neman roƙo ka hana amma yau albarkacin fatalwa ka bani haƙina an ya ba mutuwan nan zan bani ba mutuwa kake so mutu ne ba kawai in zama cilin kawai duka